alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Debate Studio. Wannan shiri ne wanda yake yin muhawara, yake gayyato mutane ko kuma a cikin ma'aikatanmu na karkashin kamfani na NASIBI MULTIMEDIA muke tsayawa mu shirya muhawara saboda ilimantar da al'umma da nishadantarwa gaba daya. To wannan shiri shine kamar zamu ce na farko a NASIBI MULTIMEDIA karkashin wannan shiri mai suna Debate Studio DBS kenan. Kamar yanda zamu saba kawo muku gani ga abokiyar aiki na mai suna da kanki zaki faɗi sunanki ai. To suna Sumayya kamar yadda kuka sani. Ina nan ƙaramar hukumar Rano. Sannan muna aiki a wanda NASIBI MULTIMEDIA. To yau gani gare ku. Masha Allah. To topic ɗinmu na yau za mu tattauna ne akan tsakanin namiji da mace wa ya fi wani shan wahala a soyayya ko kuma wa ya fi wani hidimtawa a cikin soyayya mutukar yana son abu wanda yake so da gaske tsakanin namiji da mace shine topic ɗinmu na yau. Ai kamar yadda ka sani mace ta fi wahaltawa a soyayya sannan kuma mace ta fi shan wahala a soyayya, amma me hujja ka na cewa namiji ya fi shan wahala a soyayya? To ki tsaya kawo hujjar ta mana. Na farko hujja da ya kamata ki lura da cewa ke da mace namiji ya fi mace shan wahala a soyayya shine komai da kika ga namiji a soyayya shi yake yi, mace kawai amincewar ta yake nema kamar yaya shi yake yin komai. Hujja ta farko da na ce miki namiji ya fi mace shan wahala a soyayya, to the first day tun farko namiji ne yake iya ganin mace ta yi masa ta burge shi ya ta tunanin zuwa yadda zai ya same ta ya ce mata ta yana son ta ko wani abu, tun daga nan zai fara shan wahalar soyayya. Kuma wani ba kasafai mace namiji yake zuwa gurin mace zuwa daya ko lokaci daya ko da tana son shi lokacin ta ce masa tana son shi ba, dole sai ta wana shi ta tabbatar da yana son ta da gaske ko baya son ta da gaske ba. To ai mata suna cewa suna son maza. Wanne ne yafi yawa? Namiji ya fi cewa ina son mace amma matan ma suna cewa suna son maza. To wannan zai tabbatar miki da cewa namiji ya fi shan wahala a soyayya. Wannan ba wahala bace nan. To menene? Ai matan mutum kabarinsa. Kuma namiji shi yanzu kin taba zuwa zance? In na zo ta unguwar saurina zan iya kiran shi a waya ya fito mu gaisa. I fito mu gaisa? Ba ki je ku gaisa ba. I fito in ya fito ba ka san ba zan shiga gidansu ba tunda ni ma baya shiga gidanmu. Sai idan azin da mu a gidan me ke zance. To amma ai in kika je wucewa kika ce ni abin da nake tambaye ki, kin taba zuwa tun daga misali kina gida kice yau in tafi zance gurin saurayi na, kin taba yi? Al'adar mu ta Bahaushe ai ba ta yarda da haka. Shi isa na gaya miki namiji ya fi shan wahala a soyayya saboda shi ne yake zuwa kafa da kafa, in ma ba a garin nan yake ba dole sai ya zo ya bar garin su ya zo har gurin ki zance. Amma ke ma kashe lokacin ki yake idan ya zo, ki kashe lokacin ki kashe komai naki ki hakura da komai naki ki zauna ki zo gun shi ku zauna ko shara nawa kuna nance sai inda kanki yake miki ya tafi ko ya tafi shi za ki tafi gida fa, amma ba ka fa kuna tare da shi ba fa inda zaki je fa. Ba haka bane, shi ma ya kashe lokacinsa da komai nasa ya baro garinsu ko area su ko unguwarsa ko wani uzurinsa ya bari. Wannan ba wahala bane, ai nema yake kuma nema ya gaji haka. Okay, to kin ga tunda shi yake zuwa kin ga ya fi shan wahala kenan akan wanda ake zuwa. Wannan ba wahala bane nan. To menene wannan hujja ce mai kyau? Nema yake saboda gobansa, in ba haka ba gobansa shi ba zai kyau ba. Gani ikin ce da goban na shi yasa ha izo inda kike. To kin ga shi yake nuna cewa ya fi ki shan wahala a tsakanin soyayyar ku kenan gaba ɗaya ko? A'a bai fi mu shan wahala ba. Ba zan fahimta ya fi mu shan wahala saboda wani dan karamin a wanda yi ba. Ni ma zan iya cewa yanzu ina son ka. Zan iya cewa ina son wani, zan iya cewa ina son wani. To amma dai kin sani in a soyayya ake, a soyayya namiji shi yake zuwa gurin mace. A'a wannan ba dalili bane. To mace tana zuwa gurin namiji ne? In dai ba hanya ce ta biyo da ita ba. Zan iya cewa wani fito ga na ungo ko kuma a nan ka auka zamu zama mu hira da shi a go kaza din. Hujjata ta biyu. Wannan hujjar dai masu sauraro da kowa ya san na fiki hujja akai. Ku faɗa mana gaskiya, mu ma muna da gaskiya. Hujja ta biyu shine namiji shi yake kashe kuɗi a soyayya. A'a, muke kashe wa juna kuɗi dai. A'a, 'yan matan yanzu ke kin sani. Hello baby, dan Allah kaga ina son zan yi kunshi amma ban da kuɗin lalle kaza da kaza da kaza, na tura ma account number. Ba haka ake yi ba?
ba wai haka bane da ni, wannan ba hujja bane. Mu muna masa girki. Za mu yi wa namiji girki. To duk namijin da ya san ku an masa girki wallahi in yanzu sai ya biya farashin girkin nan. Ke ki sani. Kyautatawa ce wannan. Mu kuma wahalta muke da gomin mu da karfin mu je mu masa girki, mu kashe duk wani uzurin mu masa girki. Ai dama duka gaba ɗaya bangare biyun duka kyautatawa ake. Amma a kyautatawar wa ya fi shan wahala namiji ne, saboda idan kika yi masa girki insha Allah sai ya biya ki jarin da kika yi girkin ya dora miki riba. Yanzu like example. Kana girki, ina girki, zan fa iya konewa. Za ki iya konewa. Wuta ta iya taba ni, kuma na kone. Mai zai iya tsallo mu kuma zan kone. Ko nawa zai biya ni wannan lokacin warkewa fa wannan ciwon ya fa sannan fa zan warke fa wannan ciwon fa nawa fa. Ba zai warke ba. A girkin ki na sauran gida ma duk wayannan abubuwan za su samu. To ai kaga wannan na gida ne zan duka shi ma ne shi zan samu lada, amma me shi na shi ne mishi na soyayya ne. Kuma mai zai biya ni a wannan lokacin ba zai taba wannan din warkewar ciwo na ba da na samu a wanda wannan girkin da nayi. Amma dai na yadda cewa kin ce mata suna yi wa maza girki, na gamsu da wannan, amma na tabbatar da cewa namiji yana biyan kuɗin girkin nan. Kin ga kuwa duk abin da aka yi maka ka biya to kai ne mai wahala a kai. Shi ya bai lokacin da abinci zai zazzage a cikin shi ba, bai lokacin da abinci zai zazzage a cikin shi ba, bai sani ba. Amma dai ya biya. Amma kuma bai biya mu wahala da mutai ba. Wannan ɗaya yake fa da ya je gurin cin abinci sai abinci ya siya. Ba ɗaya ba ne. Ya fi sauƙi. In je kuma wani cin abinci yana cin abinci. Sai fa in ci shekara zuba haka fa, amma fa in ya zo ina wajen ki. Idan ya zo wajen ki sai ya zauna ina kallon ki, kina ba shi labarai, kina zuwa mishi ruwa a cup. Duk wannan ba aiki bane na? Ki bashi. Wannan ai wayo ake wa maza, saboda su maza wani sa'in ma kamar ma ba su da tunani wallahi. Imana me zai sa mace kawai da ta zo ta maka magana zaki ga mace wallahi da akwai wacce za ta iya kiran saurayinta yanzu ne tura mata 100,000 daga magana kawai. Akwai mana. Amma da akwai kaninsa ko wani dan uwansa akwai bukatar naira 20,000 ko 5,000 ma. Ai amma ta akwai masu adalci. Akwai masu adalci. To suwa kenan. Zaka yanzu kamar ni ba wai ni ba azin, akwai wasu matan ma da idan zaka musu abu ko ka musu abu za su tambaya kai wa mamanka abu kaza. Ko kuma a so shiga maka da magana ko kuma dai irin za su nasatar da kai. Yayi wa mamansa wani abu kafin ya miki? To ai ni ban da saurayin ma. Ba ni ma da saurayi. Sun gaji kenan. Ba mai so na, ba wanda nake so. Abare haka ba za ta taɓa yiwa ba sai dai. Me yasa kace haka? Ai in dai namiji yana fita yana ganin ki dole sai an samu wani ya ce yana son ki. Dole ne haka. Ni ba da sa'a soyayya ne. Ba haka bane gaskiya. Ba da sa'a. Ga haka gani wayannan hujjojin na. Ina shan wahala ne akan ci yasa na daina. Kina shan wahala? Ana fa shan wahalar ba fa wahalar ce ba a sha ba. To wace irin wahala ake sha? Ni na san ko a aure in aka tashi a zai a soyayya ba soyayya ce farko ba kafin a je aure, wahalar aure 80% ta aure namiji ne yake yi. Shine nan zai kawo kuɗi gidanki, gaisuwar sirkai, kuɗin zance, kuɗin aure, kuɗin sadaki, menene ya gama ka manta dan mutum za a bashi? Dan mutum kyauta ake bashi? Duk wahalar da ya bai sai fanshi mutum ba. Kawai ya ana bashi saboda sunna ce ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Na san da haka, amma ai ba in aka bashi shikenan ba a koma gida ba. Ko? Ai zaki je amma ba da zaki kar in fa kika ga kin kwana a gidanku sai gidanku ba sai ya fa idan fa baki permission fa dan mutum fa za fa a bashi fa. Kuma ya haifa masa ƴaƴa. Ya rainan masa ƴaƴa. ƴaƴan nawayi. Ita kanta tana cewa ƴaƴanta ne ai. ƴaƴanta ne amma kuma ai ba da bai aure ta ba zai same su. To kin gani ai abin da nake so ki gane cewa namiji ya fi shan wahala a soyayya. Wannan ba wahala bace nan. To menene? Yanzu misali da a gidansa yake cin abinci. Yanzu misali da a gidansa yake cin abinci. Misali yanzu da fa goro ne nan fa yana ɗakin zaure fa. Abincin wa yake kawo? Amma an za a kawo ki a kawo ki da kayan gara, a kawo ki da kayan gado, da kujeru, da kayan kicin, ki masa girki, ki kai mishi ruwan wanka, ki dafa mishi abinci, ki dauki cikin ɗansa, ki haifar masa ɗansa, haka za fa ki mutu fa ki tabiya masa ɗan hakki aure da ɗan fa, har fa ki wa ɗan komai fa. To kuma duk wannan lokacin karkashin ɗawainiyar wa kike? A nauyinki a hannun wa yake? Abinci fa kawai yake baki. Abinci fa kawai yake baki. Ba iya abinci bane gaskiya, ba iya abinci bane. Ko a ɗaurin aure mun sha zuwa muna ji ana cewa cinta, shanta, suturarta, tufatarwa. Ba kowa ne yake suturar ba sai sallah. Kamar ya? Wasu wallahi sai sallah suke sai in kin haihu. Ai in dai namiji ne. Ba duka namiji ba, kakkai musu kudin goro. To bambance mini. Akwai namijin da haka in yaga abiyan mai ma zai iya so miki ya kawo miki saka a jikinki. A kuma wanda shi kuma wallahi in ba sallar nan bai ki haihu. Dan ko biki ake gidan kuma ba zai miki ba.
to amma akwai wanda zai ce miki shi baya anko saboda rowa, zai ce shi baya anko shi me azin ni ka gane idan yana son mutum ban damu da sai dai idan yana da kuɗi ba ka gane idan zai fi karfin bukatun ka ne da kullum ni ko baka ban komai ba ka so ni tsakani da Allah fallahi hamdi ni zan ji dadin haka ka gane gaskiya ne. To kin ga kudinka rashin kudinka ba zai dame ni ba, na san komai na Allah ne kuma lokaci ne na. To ai mata ina gaya miki suna wahal da maza ta fuskoki da yawa. Saboda yanzu in na tashi lissafa miki hanyoyin da mata suke karɓo kuɗi a gurin maza a matsayin soyayya suna da yawa. Gani ake duk wanda namiji yanzu ne ake haka, da ba a yin haka saboda da an fi soyayya tsakani da Allah, yanzu kuma ba ta tsakani da Allah ake yi ba. Shi yasa gwara ka wanki mutum kafin ya yaudare ka. Gaskiya ce. Kawai kan yaudare ka. Kin ga wannan ya tabbatar cewa ba ma soyayyar ma kenan kwata-kwata ke ba san sa kike ba. Ai yanzu ba a yi. Ana yi wallahi. Ai wallahi a so yanzu ka so 80 ba a soyayya tsakanin da Allah. Saboda kina wani ina zuwa ma ki san bai ma shirya aure ba. Bai shirya aure ba. Kuma haka zaki ce kina son sa. Kuma ke mace nan. Kin kuma yaudare shi kenan. Shekarun ki ba ta tsayin zaki je ki doguwar soyayya. San samu wannan dama ta zo miki kawai ki yi aure. Amma ne su fa mazan in suka ya san bai aure zai ba baba da baba ba kawai ka zo ka ce kana son yarinya to wai tsubbaci kudin ka me za ta yi maka sai ta so shi tsakani da Allah ba haka ake yi ba ko ba za ku yi aure ba ni fa da faɗa maka ni ai aure ne kun Allah ne aure da kai ba ko in na tabbata idan na ga za mu aure ka zan iya dami soyayya da kai amma na ga lokacin da auren ya ruguje zan iya janye jikina da kai ai kin san shi aure nufin Allah ne dan na zo Allah ne amma kuma kowanne aiki sai da niyya sai da niyya amma kin san ana yin aure ba niyya in an karke ka ba ai kasa yanzu rike sa ake maza kasa rike sa ake ba haka ba shi kansa auren ko wani ma ba sa so tsakanin su gaba ɗaya mace da namijin amma ana yin auren baniya kin san haka biyayya na iyaye kenan wannan abin zaka yi kuma dai menene wannan biyayya iyaye ne amma in ba ka ba wallahi tallahi mazan yanzu ba a musu auren dole mace mai wannan mace ba ta da wannan gatan amma namiji yana da shi maza ana musu auren dole wallahi baya zama baya lasting sai an anobels sai a littafi ana musu auren dole ta yaya kamar yadda nake ga miki shi da ba amma na zamani babu ko kai yanzu za ka aure ka zauna ba saboda me wallahi daren dam zan zauna ba za ka zauna ba wallahi daren dam zan zauna me zai ana kuwa ai mun zauna ai mun auren mana ki gani mana abin da dai nake so ki gane dan namiji ya zo yana son ki shi wani wallahi ko da bai kina ganin bai isa auren ba ya zo ya ce yana son ki da gaske kuma yana son naki da gaske amma wani zai iya yiwuwa ba ku yi auren ba ko wani abu amma shi a zuciyarsa yana so ku yi auren kin san aure nufi ne na Allah ki daina fasa wannan soyayya kuma duk wacce take zan ba ta shawara akan ta daina ba mata da amfani in na san ba za mu yi aure da kai ba to wallahi ba zan bata lokaci da kai ba zan yi bata lokaci da kai ba saboda na ba ni ma lokacin yanzu ba lokaci yanzu kawai lokaci na yanda za in samu kuɗi ne in kashe ba ki da lokacin bada lokaci ba ni da shi saboda yanzu ina saboda za mu yi aure da kai ma abin da ya sa kai in za mu yi auren ma in baka mun ba zan iya kula ka ba ni ba zan yaudare ka ba ai gaskiya ce ko ke ba ki yaudara kenan yanzu idan kina son namiji menene zaki iya masa menene ba ki iya masa ba ni ina son ka ko akan zan iya gifting zan iya maka gift haka zan iya surprise ɗinka in gifting ɗinka na siyo zan iya siya maka abu irin kamar zan iya siya maka belt in kana son ƙananan kaya da irin su agogo haka ko zobe azurfa haka ko ki siya masa iPhone 17 ko zan iya siya mishin ina da shi mana amma dai a bisa al'adar mu ta Bahaushe mu ban fiye wannan kashe kuɗin ba amma dai ina shi zan iya yi zaki iya yi to kin ga wannan shi yasa kike ganin kamar kun fi shan wahala a soyayya amma yanzu zaki iya irga mu a kawayen ki ko wanda kika sani mata 10 inda za su iya wani maza haka mutukar namijin nan baya bada kuɗi in fa kika ga mace ta kashe kuɗi ta kashe wa namiji kuɗi alquran ta ci riba ko kuma za ta ci riba ba haka bane ni kafin so ka ne wahala amma in na so ka zan iya maka kuɗi kafin dai ki gane yana da kuɗi ko ba haka bane nan to ya ne ni kafin in so ka ne wahalar amma Allah so ka shikenan kuma ka da kuma ni zan iya maka ka gane zan iya yi maka komai kake so namiji ka gane amma me za ga akwai normally ina kawai masu irin wannan zuciyar to mace ina take samun kuɗin ma da har za ta iya kashewa namiji ko ta hidimta wani ita fa hidimar mace a soyayya gaba da I love you shikenan ko ba haka bane ne dan Allah na annabi amma I love you inda ice da zai same ta in bai ce ina son ki bane in bai kyauta miki ba zai same ta ba okay siya yake yi kenan amma ke kanki kin san farashin da ake siyan wannan kalmar ta yawa ana cin riba ko ba haka bane
kawai ki yarda da cewa na fi ki gaskiya. Ni fa ba zan yadda an fi ni gaskiya ba ya- saboda mun san wahalar da muke shafa a soyayya nan, da haka dole ba za mu taɓa yadda an fi mu gaskiya ba saboda muna shan wahala fa, ba fa yar kaɗan ba fa. Ka Wahalar- gani a soyayya har hawan jini na samu. Allah sarki. Dole in dinga Allah cewa mun fi sarki. ku shan wahala. Har hawan jini ina da shi saboda soyayya. Saboda soyayya. Saboda soyayya. To yanzu to bari dai in shiru dai, amma dai duk da hujjar ban san komai kin san akwai dalili, wataƙila wata kaddara ce ta wannan ko kuma wani abu ne ya sa har kika dora wancan saurayin naki laifi ko wani abu, amma ni na san dai in dai namiji yana son ki ba magana idan baya son ki ba, kamar inda kika ce da akwai wanda zai zo gurin ki yaudar juna kawai kun san kuke yi. Yes, na ban kareta wannan ba. Yawwa. Akwai wanda mun sai da junan muke yi. To amma in yana son ki fa da gaske, kar ki manta namiji ba in dai yana son ki da gaske duk abin da yake ga zai iya yake ga damar yi sai ya miki, ko ba haka bane? Mu ma haka. Ka manta mace ce akan gamsu za ta iya barin iyayenta ce ta gudu ta bar gidansu? Ko ka manta an tuna maka akan saurayinta za ta iya guduwa ta bi shi ta haƙura da iyayenta, mahaifanta, yan uwanta, yayinta, ƙannanta, yan uwanta ta haƙura da kowa saboda shi ta bi shi. Kuma ƙarshe idan ta mata ƙasa a ido kuma ta ƙi kowa ta bi shi. Kamar ya tila mata ƙasa a ido. Ƙarshen kuna har sai zai iya mata kori ma ya ce bayan ma gudowa sai suka yi aure zai iya faɗa mata bakan magana. Haka dai kike tunani, amma Haka dai ne ma. abin da na sani shi kuma namiji in dai yana son ki to gaba ɗaya plan ɗin rayuwarsa yanda zai hidimta Nan maza fa ba miki. fa aka ɗaya ba saboda me namiji yanzu ina son ki ma Eh ina son naki fa eh amma fa zai iya raba zuciyar shi wurin gida 10. me? Zai iya raba zuciyar shi gida 10. Kamar ya yi mun bayani ban gane ba. Mace take da gurbi ɗaya a zuciyarta. Amma namiji ina da wajen gurbi 10 Ba a matan yanzu ba, zuciyarsa. ba matan yanzu ba, ba matan yanzu ba. A'a, su ma hakan ne nan. Da- Ka san me da- bambancin ka san me matsalar? Eh Saboda su idan ba aure za ku yi ba to me amfanin? Sai ya ce maka ina son ka mana a baki. Ai ba wani abu bane nan. Dan na ce ina to son ka a kin baki. ga wannan wanda yazo ya ce yana son ki da gaske kin ce masa kina son sa a baki, kin ga kin yaudare shi kenan. Idan wanda ka san ba auren za ku yi ba kawai wannan dan soyayya ne. To ya za ki san mutum ba aure za ku bi Yanzu ko ka dan kamar soyayya kai. ne? Na ga miki aure Kamar nufin kai Allah wait, ne. kalle ni ka gani kamar kai. Ina kallon Wait, ki. ka kalle ni. Ina ji. Na so ka kalle ni. Eh Kai ne ka zo yanzu ka ce kana so na. eh Abu ɗaya zai sa yanzu in kula ka zuwa biyu. eh Ka gane? eh Na san kana da abun yi. eh Amma akan abu ɗayan ne ma shi ma na biyu. eh Zan fara confusing to haba. Yanzu yi gida ya ce a bashi aure zai a bashi aure ba yarda da kanmu zami ba to wannan abin shi yasa ni in fara irin a raina ka gane eh to yanzu to ba zan saki jiki gaba ɗaya 100% in ce irin like na san zami aure da kai ba to saboda me ban isa auren bane ko kuma saboda kila a gida za a ce ba kai lokacin da za ka yi aure ba saboda me ke fa kika ce kin Kana san da abun ina yi. da abin yi yes ai wannan shi to mutum da wani suke da abin yi kuma ba su yi auren ba kuma ba su isa auren ba kai yanzu a zan ɗauki kanka ka isa yanzu kai ka isa aure yanzu inda ina da ra'ayin yin aure eh gaskiya ba karamin abu ne dai hana ni ne aure to yanzu ka isa yin aure gaskiya na isa inda nake gani kenan na isa mana a Yanzu to ka isa yin aure? me isa yin aure ne a gida ba kai aure isa yin aure fa kana da sana'a kana da hankali ko kana da tunani kuma za ka iya ɗaukar nauyin ɗawainiyar kanka na uku kuma ina da ilimi na auren da na addini daidai gwargwado ko na hudu kuma ina da kyakkyawar alaka da iyayena to kuma me ake bukata na aure ai ba alaƙar ba to me ba alaƙar ba me to iya rike auren shine kamar ya iya rike aure sun san baka isa auren ba ai ba za su yi maka ba me iya rike aure ne kana samu kana samu zaka iya rike kanka da iyalanka in aka lissafa wannan menene kuma matsalar duk wannan ba hujja bane to menene hujja duk wannan ba hujja bane ko dan kin gaban ban gemu ba gemu ba zai hana aure ba kuma ba zai sa ya aure ba to menene matsalar shekara ka nawa shekara ta ai ba shekaru bane aure azin dai yanzu shekara ka ba nawa shekaru bane aure ai duk wanda imana ai ba shi ina so ka faɗa min shekara ka nawa ba ai ba shekaru bane aure azin ni a'a ka san ko ina wani abu zan yi da su ke kanki in kika kalle ni kin san daidai inda mazaunin da zaki aje ni ka kai 19 ko 20 zan iya fi at least nawa at least ba zan kai 30 ba amma ba kai 25 ba to haka da kike gani dama na ce miki zaki kai ni daidai matsayina kina kallo na zaki ga kamar shekaru yani ya san a nawa bashi zaka yi 22 zuwa da 3 naji na karba a to haka a shekara nawa zaka aura
to ai shi aure ba ruwansa da wani zancen shekara nawa zaka aura shekara kaza tsoho yana iya auren yarinya tana iya zuwa tsoho ba haka bane yarinya ta aure tsoho to me kuɗi ne shi ma in tsoho ya aure yarinya shi ma mai kuɗi ne yayi Allah mana maganar isa aure ake zancen ba wai kuɗi ko rashin kuɗi ba ni na san na isa in kika ban yi aure ba lokacin auren ne wannan hujjar da kawo kai ba hujja bane ni ban dauke sa matsayin hujja ba to saboda me saboda a'a so ai kuɗin ka me ɗinka kawai in iyayen ka suka ce ba za ka aure yanzu ba za ka yi ba to ai ba za su ce ba saboda sun kana da hujja akan haka mana ina da kyakkyawar fahimta da su duk fahimta wani zama aka zo aure wannan fahimta rugujewa take to me yasa za ta rukuje ta yaya saboda ganin suka kawai baka isa aure ba in suka maka aure yanzu kamar su cutar da goban ka ne to me isa ban isa aure ba kamar cutar da goban ka ne suka maka aure yanzu za a cutar da gobe na ku yanzu kuruciya tana yawan kuna ganin kamar kun isa abu ka gane kuruciya ta dauke ka kai auren baka iya control da zuciyanka ba a'a ka fara cefa ne ka ji ka gaji ka ji ba za ka iya in dai kin ji na gaji to dama ban da sana'a ne yau da gobe sai Allah amma da kuruciyarka zaka ji kamar kawai kuma nan gaba kaɗan za ka kamar me yasa ka bar maka aure yanzu sai yanzu ka fara fuskantar wannan din aure tun a shekarunka yanzu ganganta shekarunka da kuruciyarka ka gane kina cewa ganganta shekaruna in kike ce ba ganganta shekaruna kamar ban isa auren ba kenan kike nufi ba ni a takaice zan iya cewa baka isa aure ba ni kuma ina da kanne wayanda suka yi aure ba gidan ku ɗaya ba amma ba gidan ku ɗaya ba ba gidan mu ɗaya ba mana ya za su zama gidan mu ɗaya kuma ni na san sa'annan ka da aure amma yanzu na maka shawara na san ba za ka yi aure ba kuma yanzu za ka yi aure yanzu har gidan ku ba shawara a hana ka saboda me saboda baka isa ba menene dalilin ki na ba isa aure bane ne saboda har yanzu yaro ne kai to ta yana zama yaro kawai kai yaro ne ina da hankali fa yes ni ma ina da shi ina da sana'a ke kai kin sani na san kana da sana'a ni ma ina da ita to menene zai hana ni aure menene isa aure ne lokacin ka bai ba kamar ya lokaci me ake jira me nake jira yanzu kawai kai da baka so ba son bude maka zancen anan amma ka bari yanzu dai daga karshe wannan musun ba shine ba musun da muke yi shine nan wa ya fi wani hidimtawa a soyayya kuma ni kin ma daure min kai ni a tunanina ina yaro da ni ina son mace wacce nake so sai na fi ba da ƙwarin gwiwa duk abin da na mallaka zan iya bata na san soyayya yarinta ko ƙuruce haka take haka kake gani haka take ma haka kake gani haka take haka kake gani haka take namiji fa ya fi shan wahala kiyar da kawai namiji fa dan zamani fa dan da ake yi baka tsaya cewa namiji ba dan goyo bane namiji ba dan goyo bane haka ake cewa fa amma wani namijin kenan amma su ma matan ke kanki kina kallon wata wallahi kin san ba yar goyon bace ita ma macen saboda ta yawanci ba goyo bace namiji ba dan goyo bane da akwai fa matar da akwai macen da sai da aka gama suka hada kai da babata aka gama kawo kudin zance kudin menene wajen 100 nawa gayan nan ya kawo yana sa ran a sa aure kaza ko yana dawo unguwar ya ga ba sa nan gaba da wannan daman ya san inda yake kansa mai bi daman ya tafi karfinsa kamar ya daman ya san tafi karfinsa kin ga wannan namiji ba iya shine ba dan goyo ba in ana magana amma dai ana Hausance ba a ce mace ba goyo bace ko ku ce namiji dan goyo aka ce ba dan goyo bane kai mata sai addu'a mace tana da tausayi mace tana da jin kai mace kwaya kai ya zo na da kai in tana son ka zo na da kai da akwai ku da babanka da na saka da na kasarka da rashin muhallinka da rashin ci da rashin ta zaka na amma kai namiji ya bashi da halacci namiji zaki iya sai kan dakin ki bashi kuɗi ya dari jari amma wallahi tallahi yana dan fara tara ado ibadu 200 bayan sai ga yana cewa to kashi kanki daga can dakin zai amarya namiji kuma in dai haƙuri ne tsantsar haƙuri kika ɗauko namiji wallahi shi yake haƙuri da zaman aure da mace wani kuma ba shi da tunani to ai wani dama ake zance ai wani namijin in dai haƙuri ne ke yanzu da a ce maza ba su haƙuri a rayuwa na zamani ba su da haƙuri yanzu ne duk zancen nan ku yan comment section ku za ku yi mana alƙalanci wa yafi gaskiya tsakanin ni da ita wallahi mace mai rauni ce nan mace za ta iya barin iyayenta ta ce za ta gudu da kai ta bi ka inda za ta zauna kuma ka karshe ka cuce ta ka yaudare ta mace za ta dora da ta akan ka karshe ka cuce ta ka yaudare ta karshe ka daina daga wayarta ka daina kiranta ka hana ta ka danki dota da kike tsakanin ku ka sa ta yi jinya ka wahala ita ka wahala rayuwarta ka canza mata yanayinta ta kuma kamar ba ɗaya take da mutanen ta ba ni kuma ka raba ta da kowa nata ta hakura da duk wanda take so saboda kai amma ka raba ta da ita ki bari yi magana ni kuma na sani namiji
shine ne yake bada rayuwarsa gaba daya da neman sa da samun sa dare da rana mutukar ya nemi kuɗi ko na mata ne. Ka san me abin da ba gane ba? Yanzu a zo a kashe mijinki har gida. Mace za ta iya ce maka. Tana karkashin gado. Za ta iya ce maka. Mace za ta iya ce maka ka kula mata da yaranta. Ita za ku ta sadakar da rayuwarta, ita aka ce ta kuma kula mata da yaranta. Shi ma namiji haka. To shi namijin gaba ɗaya da gidan fa da shi da komai da komai kare iyalin sai fa mace fa. Sai dan gadan cikin sa saboda ka a same shi. Wani namijin kafin ai 40 kafin ta wata a ƙasa ya sake aure. Amma mace sai ta wata 4 da kwana 10 tana ta kaba. Sannan tukuna za ta sake yin aure saboda me? Saboda an samu mun farauni. Kun farauni ko? Ni dai a tunanina kuma a hujjoji na duk da na fi ki hujja. Namiji ya fi shan wahala da mace. Ni ban taɓa yadda ku ne a sama ba, mu ne a sama. Ai zancen sama ma magana Qur'ani ya gama tabbatarwa amma dai zancen wahala ake namiji. Namiji ya yawwa. A zahirin cewa ku ne a sama. Amma kuma kuna da daraja fa. Kuna da daraja mana. Ba zancen ba kai fa ki canza mun zance. Ba zancen daraja muke ba. Wane ne ya fi shan wahala? Waye kuwa hanta wani? Ko ina ka je mace ta fi shan wahala. Inda namiji ya fita kasuwa. Ba na so in bude maka zancen gaba ɗaya ne amma yan comment section za su faɗa mana gaskiya da kuma jama'an mu. Za su faɗa mana gaskiya waye akan daidai amma mu ne akan daidai. Mu jira su duk wayanda suka a comment section din duk wayanda suka fi hujjoji sosai da kanmu za mu dawo kuma mu karanta comment section din mu ga me aka sa mu ga waye ne ya furin jaye zakani ya da shi kuma sai ya hakura. Yan uwana mata dan Allah ku yi supporting dina ku ba mu goyen baya. Maza ku kanku kun san kun fi shan wahala fa ga mata fa. Wallahi mun fi shan wahala. Wallahi inda na rame sai kashushuwa nake yi. Ku yi supporting dina dan Allah. Kuna kallon duk wahalar nan da muke fa duk dan mata muke yi fa. Kuna kallon mu je mai girki namiji hada ya baki da iyayen ki ci amana wannan da taki da kika ya baki da yan uwanki iyayen ki aka zo aka hada biki babanki ita bare kayan daki duk wani wahala a gama sha ke ma ki rabu da kowa ki kuma karshe yazo isa koki ko kuma a karshe ya rabu da ke sai ki rabu da samarinki yazo ya rabu da ke ya yaudare ki haka mazan fa suke fa. Mata fa sun fi yaudara. Maza sun fi yaudara. Mata sun fi yaudara. Idan da wannan namiji ba aure zai ba sai ki ta ci koyo da junan ki kudin sa. To kin ga mata din mata a wannan fannin. Mata sun fi yaudara. Kai ma ka san yaudara kanka kake so kai ta aure ba. Yanzu namiji zai iya kasancewa da budurwa daya. A wannan zamanin na san wanda wallahi budurwarsa ɗaya ce. Amma san shi amma ba su da yawa. Me shi kadai ka sani. Ba shi kadai da sani ba. Amma abin da nake so in nuna miki wannan ma kawai dai abin ma wannan maganar next episode akan abin da zamu yi tattauna kenan akan suwaye suka fi yaudara a ciki. Yanzu ne kamata akan abin da me yake cewa ne irin debate din da ya kamata mu magana akai ku za mana amma ni na zaba amma in zabin ku ya fi nawa shikenan. Zabin da nayi shine mace ta fi namiji yaudara. Namiji ya fi mace ai namiji cikakken mayaudari ne ajin farko. Namiji cikakken mayaudari ne har yanzu ai mayaudari sama da namiji ba. Ki je ki tattara hujjaki. Zan tattara ta. Zan zo in bayyana miki dalilai na. Next episode. Episode din mu. Ma'assalam. Na tashar NASIBI Multimedia. NASIBI Multimedia ta ku ce. Anyway, amma NASIBI Multimedia dan haka thank you.